tani Umar Faruk mai kumashi mai zango ka zamo sikiri masha Allah ka zamo dusi babu yanda za a yi da kai martaba sarkin zango da sultan Umar Faruk Allah shirka maka mai martaba sarkin zango sarkin sarakai baki daya sarki mai gari sarki mai zango sarki mai kumashi sarki mai ashanti Allah shi kiyaye ka tare da fadawanka duka Allah shirka maka Allah shirka maka mai martaba sarki zango ranka ya dade mun gode ma Allah kware da gaske da muka samu wannan taro ta samu wannan girma cikin ikon Allah ba taba yin ta ba mai martaba Allah kiyaye ka Allah shirka maka mai martaba sarki zango ta kaso buga mu bayan ka Allah shi iya maka ranka ya dade sarki ka zamo sikiri cikin ikon Allah sarki Allah kiyaye ka to masha Allah jama'a abinda kuka gani shine sarkin mu baki daya mai gari mai unguwa mai gida mai waje mai daki ya zo nan ta da mu cikin ikon Allah to mun gode mun gode mun gode mun gode fadawa duka baki daya Allah saka muku da alheri fadawan nan mai martaba sarkin zango Allah saka muku da alheri Allah shi iya muku Allah shi kare ku Allah shi kare ku Allah shi rika muku cikin iko Allah mun gode mun gode mun gode wannan taro ta yi taro ba ta bai irin wannan taro ba muka samu babanmu Jona Bokina wanda ya mu tare da mu cikin iko Allah muna son jama'a su sani matukan zango an ce zango shine zuri'a duk wani dan zango yana da hanya akwai dama ya buga kirji da cewa Zuri'a FM nashine saboda Zuri'a ita ce muryan jama'a Zuri'a ita ce muryan zango Zuri'a ita ce muryan nan na marayu Zuri'a ita ce na kowa shi sa jama'a muna kara gaya muku kila in kun lura tafiyan Zuri'a ta canza cikin shekara biyu kenan da ku ga sababbin shirye-shirye sabon shirye-shirye wanda Zuri'a ta saka a cikin tafiyanta wata sabon salau wanda yake kara ma jama'a nishadi masu kyau kuma ana ilmantar da mutane yanda ya kamata ta hanya na addinin musulunci ala ashrafil mursalin sayyid al awwalin wal akhirin muhammad ibn abdullah alayhi afdalus salatu wat taslim wa ala alihi al athhar wa sahabatihi al abrar wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin amma ba'd السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا مولاي الله قديا أبو أيجا غير مثالي. سركن دا شكن دا من سي هذا مولنا وري من البركة أولنا الرانا من البركة أولنا ينعي من البركة أولنا اللوكة من البركة أولنا بجري من البركة تاريدا تشنن نزوريا 88.7 وبنجي الله يكارا مسودوكاكا wannan zama da muka yi zama ne na addini zama ne na tarihi zama ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama ne kuma na barka da sallah muna tare da mai martaba sultan alhaji Umar Faruk Said hafizahullah yana nan wanda yake haskaka mana wannan wuri Allah kara mai lafiya ya kara mai yawancin rai kuma shi Allah babu zama lafiya wayanda suka assasa wannan majalisa mai albarka da jagorancin zuriya da sauran mataimakansu duka baki daya ubangijin Allah sa sakamakon wannan ya zamo aljanna marayu da muka hadu saboda mu ɗebe musu kewa tare da ubansu mai martaba uban marayu na asali shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da wani sign da yake bayarwa wannan sign na marayu ne ba na kowa bane annabi na haka wannan abin da manzon Allah ke yi yana da fasara in lokaci ya kai mun samu dama mun yi bayani me annabi ke nufi da haka ubangijin Allah sa a zauna lafiya ubangijin Allah sa kuma a gama lafiya taro kuma Allah sa albarka duk abin da aka kashe cikin wannan taro mai albarka ubangijin Allah ya bada dukunsa wannan tisha Allah kara masa daukaka ubangijin Allah ya biya bukatar shi shugaban namu alhaji harun Abu Bakar Harun ubangijin Allah ya kara mai lafiya ya kara mai yawancin rai
wannan tisha karama ne da Allah ya yi ma wannan bawa ubangiji Allah sa a dace wayanda ke aiki tare da shi su Shola su Honorable Halidu da su Hamza ubangiji Allah kiyaye su zumunci da ake yi na zuriya Allah tabbatar da shi zama kuma Allah sa a zauna lafiya Allah sa kuma a gama lafiya haza wa billahi tawfiq wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So, mashallah, mashallah, mungodi, kwarai da gaske mungodi fa wannan fili mai girma kafin. Za mu masa barka, amma barkan da za mu yi da mai martaba Sarki Zango na minti biyar ne. Saboda wannan abin ba a samu, ba a cika samu ba, sai Allah ya mana wannan ni'ima. To tunda dai Allah ya mana wannan ni'ima, ya kamata mu ma mu nuna ma Allah cewa mun gode. Sarki kuma da ya iso a nan, mun gode. Ka nuna mana cewa kai ne mai unguwa, kai ne mai gari, kai ne mai gida, kai ne mai daki, kai ne mai waje. Ka nuna mana cewa mu 'ya'yanka ne. Kuma kana tausayinmu, akwai tausayinmu a zuciyanka. Kan haka zama masa maraba da wata waka na musamman wanda aka kiri wannan waka da suna Sultan Umar Faruk. Na sani, na shaida cewa Sultan Umar Faruk shine babu yanda za yi da shi. Yarika mun gani kuma akwai tsoron Allah a cikin wannan tafiya. Wa in kana yin abu kariya maka kaman tsakanin kanka da kanka ne, a'a akwai wayansu gidanu wani wayansu wulare da ke kallon abin da kake yi cikin ikon Allah. To masha Allah.
So madallah mun gode samma ko Allah ya saka muku da alheri Allah ya saka muku da alheri to jama'a to zamma Allah ya saka muku da alheri na ba Allah gaskiya mai martaba sarkin dango ya sha kada da wannan waka kwarai da gaske wayanda suka rera wannan waka kuma Allah ya saka musu da alheri don sun yabi sarki matuka daidai da aiki da yake mana a cikin garin Ashanti Allah ya tabbatar da alheri amin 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 akan wannan munasaba kuma muna ma magaji na lardin Asakar Mampong Alhaji Nur Hamidan muna masa marhaba shi kuma Allah ya zo mana da shi da sauran jama'a da kuka zo duka to muna muku fata na alheri addu'a da mallam yayi kamin a soma ubangijin Allah ya karba ya sa mana mizani mu kuma abin da ya kawo mu yi lafiya kuma mu gama lafiya to jama'a ai hakuri program lineup din da muka shirya akwai wasu ababa daga ciki mun dakatar da shi dalili zama da sarki ko ga yana yin ga sarki na zaune bisa makoki amma duk da kasancewar haka magana ce ta lamarin marayu bai kamata a yi ta ba da sarki ba sarki yace ko menene ya aikata waga aje ayi bisau in yaso shi kuma yazo yayi tarayya da wayannan marayu ɗan mintoti kadan ba za mu bata mu sarki da jama'ansa lokaci ba anjuma kadan mun sallami sarki abin ya rage da mu da ɗan mata da yara da masu wasa anan to akan haka muna ma sarki godiya da sauran manyan mutane da suka halarci wannan wurin nan ba kuma manta da Alhaji Abubakar Haruna wanda yake director na Zuriya FM Allah ya saka da alheri shekara 14 kenan ana yin wanga abu to ubangiji Allah muna roƙon ka marayu dai kaka kara mana yawan su wayanda kenan kamar mana su haka na abin da za a ba su ci a faranta musu rai to wannan dai Allah ka kawo da yawa amma kaka sa su yi yawa jama'a ku ce amin domin in marayu suka yi yawa mu dukan gawaye gari za mu mutu kenan dai mu ba kuma mai son ya mutu Allah ya tabbatar da alheri amin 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 Allah ji jama'a abin da ya rage yanzu mai martaba na zaune bai yiwuwa a ce mai martaba na wuri kuma a kuma dora wani a wani matsayi wanda yake yafi na mai martaba a bai yiwuwa in aka yi haka an yi zalunci saboda shi in an ce kai ne chairman wuri in mai martaba na wurin ko kuma in yado to kai kuma ka san an yi tunani biyu ne ko yazo ko bai zo ba amma in yazo ko wane ne kai dole ka za ku da gefe ka kyale sarki da al'amarin shi saboda shi automatically wanga zama da muke yi mai martaba sarkin zango sultan Alhaji Umar Faruk Sahil shine wato chairman ko kuma maga kujera na wannan zama mata ku yi buda aba mata ku yi buda Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar zan muku wata yar tambaya kunya da sarki ya zauna ya tashi bai fadi wani abu ba masha Allah masha Allah baban mu duka kenan eh baban mu duka kenan a'udhu billahi samir alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim mai girma Alhaji Abubakar Harun director na Zuriya FM mai girma magajin Asakar Mampong honorable Muradin Hamidan Babal Wais sauran manya da suka taru nan da fadawa baki daya iyaye maza mata da ƴaƴan mu marayu da ke nan muna muku sallama ta musulunci muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh na da wannan zama kusance kuma shi dai aka haife ni amma ban taba ganin irin zama irin wannan ba dalili kuwa shine zama ne mai albarka mai amfani wanda kuma za a kwashi dubannin lada a je da shi gida don ina jin abin da ya kamata da jimawa mu riƙa yi kenan to amma komai kuma ya sai lokaci ya yi ne lokaci shine Alhaji Abubakar Haruna
ya kawo mana wannan gidan radio a cikin Dango Zuriya FM. Dalilin Zuriya ne muka samu wannan zama. Kuma shi Alhaji Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara arzikinka, Allah ya kiyaye ka. Ina kira ma ga ƴan uwayena maza mata, musamman iyaye mata, wallahi abinda ya kamata mu sa hankali kai ki zauna yi sosai. Irin yadda aka yin da za mu daɗa ɗama marayu zuciyarki, ki je su kwanta su yi murna kamar su ma akwai iyayensu. Ina jin abu mai kyau ne kwarai. Amma akwai ababa da yawa da muke yi. Ina jin dawon gamuwar kama tun jimawa muke yi, da yanzu kuma shi ci gaba da zuwa ya fi yadda muke yau ga. To amma bai zai ci ba, bai jima ba. Tun da yau ga shi mun fara ganin irin haka, muna son Allah ya kai mu sabon shekara mu ga wanda ya ci wannan. Insha Allah. A takaice dai ba zan tsaya in yi magana mai yawa ba. Muna gode ma Allah da ya tara mu wannan wuri. Muna gode ma kuma Director Alhaji Abubakar Haruna da sauran ma'aikatan Zuriya baki ɗaya. Kun ga magana, ina fatan kafin sabon shekara ba Zuriya FM mu samu Zuriya Television cikin Dangon mu na kuma insha Allah. Insha Allah. Eh, kowa Director mun gode insha Allah. Allah ya buga ci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, mun gode kwarai da gaske mai martaba sarkin Zango. Allah ya saka maka da alheri, ka nuna mana cewa kai ne babanmu. Mun gode kwarai da gaske. To sai ke Suleimana, Shabi, na un programa.